Da haka na ciro shi kusa da tudu, na shimfiɗe shi tare da matse ruwan da ke cikinsa. Cikin ikon Allah ashe akwai sauran numfashi a tattare da shi. Ku saurara domin jin yadda al'amarin ya faru. Da misalin 11 daidai kowa ya hallara, tun daga kan babba zuwa mafi karanta, hatta anti Madina ta zo, duk da cewa kwananta 2 ne da komawa Kedi. Amare ma cas kowa ta zo tare da mijinta. Babu shakka wannan taro da basu san akan me za a yi ba, ya sa zuciyar wasu cikin waswasi, yayin da wasu kuma suka ƙagu su ji koma menene za a tattauna a kai. 11:12 na safe, aka ɗunguma zuwa katafaren hall ɗin. Decoration ɗin da aka yi sa suka tabbatar wa kansu cewa akwai wani muhimmin abu da za a yi. Bayan kowa ya zauna, Zara da Nasirin suka shigo da sauri kamar wasu munafukai ganin sun makara. Idon da Zara ta ga ya sauka kan Romana, gefenta kuma Anti Humaira ce. Ai ba shiri Zara ta nufi wurin, tare da ɗaukar Little da ke cinyar Anti Humairan. Tana faɗin sannu Anti, na ɗau ajiyata. Kar dai ku manta, muna a babban gida kashi na 89. Mu ci gaba. Daga haka suka yi can baya, shi kuwa sai ta dariya yake yana gwalutunsa, wanda ba komai mutum ke ganewa ba sai ɗaɗɗaya. Kamar koyaushe, sai da aka buɗe taron da addu'a tukun, Alhaji Baba ya karɓi abin magana, kane ya welcoming kowa da kowa. To, kamar yadda kuka sani, kuma kuka gani wannan taron na musamman ne, don zan iya cewa a tarihin wannan ahali ba a taɓa yin kwatankwacinsa ba. Nan ya kwashe batun fasa auren ɗaya daga cikin amaren da aka yi ya sanar da su. Sannan ya ce da yake Allah ya bar wa kansa sani, sai dai auren bai fasayu ba, an ɗaura shi da wani mijin. Gaban wasu daga cikin mutanen da ke falon ne ya fara bugawa, jin sai da aka ɗaura auren. Wasu kuwa har da kukansu. Nan ya kwashe zuwansu yaya Ishak tas ya sanar da su. Lokaci guda ɗakin taron ya cika da surutu, sai zagin wanda ya yi siddabarun nan ake, da ƙyar aka koma tsit kamar da. Murmushi irin na dattijai Alhaji Baba ya yi, kafin ya ce sai kuma wani ƙarin abun farin cikin. Bai kai ga faɗa ba, yaya Sadauki ya kotso cikin hol ɗin cikin takunsa na ƙasaita. Kamar an ɗauke wuta, haka hol ɗin ya koma. Daga bisani kuma kowa ya tsorata da al'amarin. Nan wasu suka yi baya, wai suna neman wurin fakewa, wasu kuma na faɗin fatalwa ne. Sai da yaya Kasim ya ɗan ɗaga murya kafin aka yi shiru. Shi kuwa yaya Sadauki ko ta kansu bai bi ba. Direct gefen Alhaji Baba ya nufa ya zauna, ya naɗe hannunsa yana bin su da kallo. Ya isa haka mana, a saurara. Tsit hall ɗin ya yi, kowa ya ƙagu, ya fahimci abin da idanunsa ke gane masa. To, kamar dai yadda kuka gani, wannan Alhaji Baba ya faɗa yana nuna ya Sadauki, da ya haɗe girar sama da ƙasa, ganin abin nasu kamar mahauka ne. Cikin sahalewa da ikon Ubangiji ya dawo gare mu, dama can Allah bai ɗauransa ba. Tun da sanin kanku ne, wanda ya mutu dai ba zai dawo ba, saboda haka ne ma ya sa na haɗa taron nan, kowa ya gan shi a nan, kada ya kawo ziyara ku fara gudu kamar mahaukata, irin da yadda kuka yi yanzun nan, saboda haka ina umartar kowa ya tattara ya nasa, ya bar ɗakin taron nan. Sum aka fara miƙewa ana ficewa, banda Mumma, da ke jin kamar ta furga wurin da yaya Sadaukin ke zaune, haka yaya Khalil ma dai fita ɗin ya yi. Zara kam ta kasa ko da ƙifta idanunta, don gani take da zarar ta ƙifta zai iya ɓacewa ɓat daga nan kuma ba za ta ƙara ganinsa ba. Wata irin nauyayyar ajiyar zuciya ta sauke, tare da dawowa da kallonta ga Little, wanda shi ma idanunsa suna ga yaya Sadaukin. Ganin duk an fice ya rage iya matasan ne, ya sa Alhaji Baba murmusawa ya ce masha Allahu, marasa hankalin sun fice, ku masu hankalin ku matso kusa. Kasim, Ingo, ajiye amsa kowar nan. Ko da suka matso kusa dai, kowa kasa ɓoye farin cikinsa ya yi, musamman Mumma, wadda take ganin kamar mafarki take, haka ta sha kukanta. Su iya Zara da Little kam, an makale a baya ana sauraron ikon Allah. Sai da aka gama gaggaisawa tukun Alhaji Baba ya dubi shalelen jikan nasa, ya ce Sadauki, Sadauki, Sadaukin Abacha, Sadaukin duniya. Ai baka san wani abu ba, mu nan har mun binne gawarka, ashe ba kai ba ne? To ya aka yi? Bayan kuma an tabbatar da cewa kana cikin jirgin da ya haɗarin. Kamar ba zai tanka ba, ya ce Allah ne mai yin yadda ya so haƙiƙa. Babu shakka ranar zan je Bauchi ne don cika muku muradanku game da ɗiyarku kuma babata mama, wacce na gano yadda take ta hanyar wani bawan Allah.
Na so a ce ta hannuna ta dawo gare ku, sai dai Allah shi ke yadda ya so. A ranar da muka tafi, na yi sallama da matata tukun na wuce, ba tare da wani ya san na tafi ba bayan ita. Ba zan ce ga abin da ya faru ba, tunda a sararin samaniya ne, sai dai zan iya tuna lokacin da jirginmu ya kama da wuta tare da tarwatsewa gaba ɗayansa. Ba zan iya tuna komai ba, amma dai dakatawa ya yi tare da miƙewa ya buɗe doɗin hol ɗin. Wani ɗan matashin da ba zai wuce sa'an yaya sadaukin ba ya kalla, tare da masa alamar ya shigo. Wuri ya bashi ya zauna tukun ya dubi su Alhaji Baba da suka yi tsit suna kallon su. Kana ya dubi mutumin ya ce wannan shine Junaidu, abokina ne a can, kuma shine wanda ya taimaka min a lokacin da al'amarin ya faru. Aboki, ko za ka iya ba mu labarin gaba ɗayanmu? Gyaran murya Junaidu ya yi yana gyara zama. To da farko dai alhamdulillah, kamar yadda ya faɗa Junaidu sunana, ni mutumin garin Zubo ne da ke jihar Bauchi, sai dai kuma ni gidana yana bayan gari kusa da kogi saboda kasancewa ta masinci. Ranar wata Juma'a da yamma na dawo gida daga cikin garinmu da yake in na yi su nakan kai cikin gari ne a sai. Ina dawowa na sauya tufafi domin komawa na yi su. A lokacin da na kafa tuluna a cikin kogin sai na ji kamar na zunguri abu. A tunanina ma wani ƙaton kifi ne. Hakan ya sa na fito, na zare sangen da nake amfani da shi. Abun mamaki kuma sai na ci karo da wani ɓangare na abun hawa da ba zan iya fayyace menene ba. Hakan ya sanya ruɗu da al'ajabi cikin raina. Hannuna na sa na janyo, amma hankalina ya ƙi kwanciya da abun. Sai nake jin kamar akwai wata halitta tare da ɓangaren abun hawan. Hakan ne ya sa kawai na shiga kogin kamar mai wanka, ba tare da na zata ba na ci karo da abu. Abunka da ƙwararre na jawo abun take muka yo sama. Ga mamaki na mai zan gani, mutum ne gwarzo a siffa kuma kyakkyawa. A lokacin na san cewa ba ƙaramin mutum ba ne. Kalar fatarsa ya sa na yi tunanin ko dai ba ɗan ƙasar ba ne. Da haka na ciro shi kusa da tudu, na shimfiɗe shi tare da matse ruwan da ke cikinsa. Cikin ikon Allah ashe akwai sauran numfashi a tattare da shi. Sosai na gode wa Allah, saboda yadda na fahimci akwai jigata a tattare da shi, ya sa na saɓa shi a bayana muka shiga cikin gidana. Ɗaya ɗakin da muke ajiye kayan abinci na nufa da shi, da yake lokacin abinci ya ja baya. Kawai sai na gyara ɗakin, tare da kwantar da shi bisa tabarmar kabar da uwar ɗakina ta kawo min. Bayan nan na sa ta tafasa ruwa masu zafi, ni na taimaki bawan Allah nan ya yi wanka. Sannan na ɗauko suturata na bashi ɗaya, bai ji ƙyanƙyami ba, kawai na ga ya saka. Ganin hakan ya sa na koma wurin su ɗina, bayan izini daga wurinsa da na karɓa. Ina komawa ban kama wasu kifaye masu yawa ba, na dawo na bawa uwar gidan ta yi abinci da shi. Nan ta tsare ni da tambaya. Ban ɓoye mata komai ba, na sanar da ita. Abunku da mace, tuni tausayinsa ya kama ta ita ma. Bayan ya ci abincin bai wani ɗan jima ba ya kwanta sai bacci. Washe gari tare muka karya. Bayan mun karya nake tambayarsa daga ina yake, amma sai ya yi shiru da alamun dai baya cikin hankalinsa. Hakan ya sa na haƙura, na tambayi sunansa. Abun mamaki a take ya amsa min da Sadauki. Mamaki sosai na shiga ganin ya iya Hausa. Sai dai tsawon kwanaki 3 ina tambayar shi daga ina yake, baya cewa komai, duk da za mu zauna mu ɗan taɓa taɗi da shi. Daga haka na fahimci cewa ya manta abubuwa da dama da suka shafi rayuwarsa. A ranar ne kuma na je cikin gari, na ji ana zancen haɗarin jirgin sama da aka yi daga wurin jama'ar gari, wanda su ma labarin ya riske su ne ta hanyar sauraron rediyo. Haka muka ci gaba da zama, sannu a hankali shi ma ya koyi su, har ma ya fi ni iyawa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ya kama kifayen da a rana iya adadinsu nake iya kamawa. Nan da nan kasuwata ta bunƙasa, har aka fara zuwa daga wasu ƙauyukan kusa da mu, ana sarin kifi wurinmu. Daga baya ma dai sai muka fara fita har wasu wuraren muna kai kifi. Ganin ƙwarewa irin tasa ya sa na nemi shawarar uwar gidan nawa, ni da shi muke tafiya jama'a yin su ɗin. Ai kuwa mun samu alkhairi ba kaɗan ba, tuni arzikina ya bunƙasa. Sai dai damuwa ta ɗaya, har yau wannan bawan Allah bai tuna wani abu daga rayuwarsa ba. Mun shafe shekaru 2 zuwa 3 da shi a wannan halin. Kwatsam sati 2 da suka wuce mun je jama'are. A babban titin garin wata jibgegiyar mota ta zo wucewa. Nan fa Sadauki ya ƙi biyo ni mu je su, wai shi wannan baron yake so yake kalla. Ganin tuburan dai ba zai biyo ni ba, ya sa muka tsaya gindin wata bishiya, muna kallon motocin ɗaya bayan ɗaya har yamma.
Hakan ya sa na fara lallaminsa ya zo mu koma, amma ya ƙi. Ƙarshe dai cewa ya yi na tafi, shi motarsa zai hau ya tafi. Jin kalamansa ya sa na fahimci cewa akwai wani abu da ya fara tunawa da ganin motocin, hakan ya sa na zauna tare da shi. Can wajajen ƙarfe 5 na yamma, na ga ya zabura ya miƙe tsaye, sai kuma ya faɗo ƙasa sumamme. Hankali tashi na ɗauke shi, na yi haramar sama mana abun hawa, muna samu kuwa muka wuce gida kai tsaye. Lokacin da ya farfaɗo, na sha mamaki ƙwarai, jin yana furta wasu maganganu kamar haka: "A'a Mabaruka, ki bar ni haka da rashin jinki, dole yau zan taho da mama." Can kuma ya ce, "Zara, ki taya ni da addu'a, ina tabbatar miki da cewa yayanki will not disappoint you. Insha Allahu zuwa gobe, in muna da rai za ki farin ciki sosai. Mamma na ita ce matsalata a rayuwa. Na gaji da hulɗa da mutanen banzan nan da take. Mamma, wallahi ba son ki suke ba, don Allah ki fita hidimar su." A nan za mu tsaya, amma labarin bai ƙare ba. Mu haɗu a kashi na gaba. Ku danna subscribe idan kuna son ci gaban. Naku ne Muttajalingo. Muttajalingo ke kawo muku labarai, labaran Nobel domin ku nishadantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.